Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu 'yan bindiga sun sace kanwar tsohon ministan wutar lantarki a jihar Ibadan tare da wasu 'ya'yanta da wasu mutane, inda suka yi awon gaba da ita. Idan ba ku manta ba, ranar Asabar da ta wuce aka sace wani janar ɗin soja Rabe mai ritaya, wanda kuma ya taso tun daga jihar Kaduna ne domin zuwa jihar Katsina, inda 'yan bindigan nan suka sace shi a garin Matazu da ke jihar Katsina, wanda har yanzu wannan janar ɗin soja yana hannu, wanda kuma ana nan ana ƙoƙarin ya za a yi a kuɓutar da wancan sojan ne. Sai kuma gashi yau an sace wannan ƙanwar tsohon ministan wutar lantarki. Kamar yadda muke gaya muku shine ko da wani lokaci, lallai dole gwamnatin Najeriya sai ta tashi tsaye. Wa'innan 'yan ta'adda an yaƙe su yadda ya kamata. Gashi dai kullum zaka gani a zahiri 'yan siyasan nan suna mana ƙarya ne da cewar mu zaɓe su za su mana maganin wannan matsala. To amma har yanzu a ƙasar nan an rasa wane ne zai karɓi mulkin ƙasar nan wanda zai iya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda. Ku duba ku gani, cikin mulkin PDP lokacin ana yin garkuwa da mutane, sannan kuma ana jefa bama-bamai, amma fa ba kamar yadda ake a halin yanzu ba. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya zo ya fashe ma jama'a da kuka cewar lallai ana zaluntar al'ummar ƙasar nan, wanda a wannan lokaci ya ce lallai idan mun zaɓe shi zai kawo mana ƙarshen wannan matsala da muke fama da ita na 'yan bindiga. Amma a wannan lokaci muka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, wanda kuma kuna gani an daɗe ana matsa masa ya ayyana wa'innan Fulani 'yan ta'adda, ya ayyana su a sunansu 'yan ta'adda, amma kuma bai ayyana su ba saboda tsabar son zuciyar da ake fama da shi, wanda kuma kuna gani har ya zo ya shekaru 8 ya sauka. Kowa ya san cewar wannan harka na ta'addanci da ake, musamman na garkuwa da mutane, kullum abin nan yana ƙaruwa ne, ba fa yana raguwa ne ba. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar musamman ɓangaren arewacin Najeriya nan, da za ka shiga yanzu cikin daji kaga irin jama'an da aka yi garkuwa da su, ni na tabbatar sai ka zub da hawaye, domin mutane da yawa yanzu suna cikin dajin nan a hannun 'yan bindiga maza da mata, kuma mafi yawanci talakawa ne, sai dai ɗaiɗaiku daga cikin manyan ƙasar nan. Kuma ni na tabbatar idan har aka ce yau an waye gari a Najeriya ana kama janar ɗin soja ko kuma ana iya kama ƙanwan minista, to wata rana idan har shugabannin nan ba su ɗauki matakin da ya dace ba, to za ka ji an ce an ɗauke ƙanwar shugaban ƙasa, ko kuma shi shugaban ƙasan an ɗauke shi, ko kuma shi gwamna an ɗauke shi. Tunda ga alamu nan yanzu ya fara nunawa, wa'innan mutane guda biyu da aka ɗauka, da shi wannan janar ɗin soja da kuma wannan ƙanwar minista, tunda kun ga irin wa'innan mutane lallai an san su yanzu ba su daga cikin layin talakawa, to amma tunda ɓannar kullum yin ta ake tana ƙaruwa, kaga su ma yanzu gashi nan layi ya zo kansu. A haka a zahiri za ka ga cewar lallai kamar hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, a zo a garkuwa da irin wa'innan mutane, tunda mafi yawanci za ka ga duk wa'inda suke manyan ƙasar nan, duk inda za su shiga suna tare da jami'an tsaro, hatta 'ya'yansu za ka ga idan za a kai su makaranta suna tare da jami'an tsaro. Wasu ma da dama a cikin manyan ƙasar nan za ka ga 'ya'yansu ba sa karatu Najeriya, sukan fita da su ne ƙasashen waje. Banda wannan kuna gani kwanaki kaɗan da ya wuce a jihar Maiduguri, shi ma ka ja ka ɗebe yara 'yan makaranta. Har yanzu su ma yaran nan da aka ɗiba a Maiduguri suna hannun 'yan ta'addar Boko Haramun, ba a sake su ba. Sannan cikin watan azumi da ya wuce, shi ma haka a Maiduguri dai aka ɗebi mata da ƙananan yara wajen kimanin 600, su ma fa har yanzu duk suna hannun 'yan ta'addan Boko Haramun, wanda kuma a kwanakin baya da wata ƙungiya ta zanta da wa'innan 'yan Boko Haramun ɗin aka yi magana da su me suke bukata su saki wa'innan mata, sai suka buɗe baki suka ce lallai suna bukatan a ɗauki kuɗi da ya kai biliyan 5 a basu, wanda kuma suna neman wannan kuɗi ne wajen gwamnati, domin dai an san mu talakawa babu wanda ya taɓa ganin biliyan 5, barantana kuma har ya iya samun ta ya ɗauka ce zai ba wani ɗan iska.
wanda kuma ni na tabbatar cewa yanzu mu talakawa inda muna da wannan biliyan 5 din, na rantse da Allah ka kaddara ko da muna da yadda za mu yi mu haɗa wannan kuɗin da mu ɗauka mu ba 'yan bindiga, kwanda mu ma mu sai bindigar domin mu kare kanmu, don hakan ya fi. To barantana ko ba mu da shi, wa'annan fa duk da aka kama yanzu suna hannu, su ma fa yanzu duka ba a sake su ba, sannan yanzu kuma ga wa'annan wanda aka zo a ƙara kamawa. Kuma wannan kama-kaman da kuke gani fa kullum ne sai an samu wanda za a yi garkuwa da shi a Najeriya, sai dai wanda yake babba ne a ƙasar nan, ko kuma a'a wanda 'yan jarida Allah ya ba su sa'a labari ya kai bakin su suka ji, shine za ku gani an yi postin a kafafen sada zumunta. Amma cikin dubban jama'an da ake kamawa wanda ake ɗora a kafafen sada zumunta, cikin mutum 1000 bai wuce mutum 10 ko mutum 20 ba, sauran duk ba za ka taɓa sani ba. Tunda kuna gani ko cikin kwana 2 da suka wuce akwai wani bidiyo na wata yarinya budurwa ita da kanwata, inda aka ga ana dukansu a cikin wannan faifan bidiyo, tana roƙon arziki iyayenta don Allah su kawo kuɗin fansa su zo su cece ta. Kamar yadda muke gaya muku, wa'annan 'yan bindigan ni na tabbatar tun talakawan Najeriya suna jin tsoronsu, in sun kama ɗan uwansu suna ɗaukar kuɗin fansa suna bayarwa, duk da fa kuɗin kun san ba akwai shi bane. Wani lokaci in an kama mutum za a zo a yi bara ne a samu a haɗa wannan kuɗin a kai, to tun ana baran ana samu, wallahi wata rana sai an waye gari idan kai baran ba za ka samu kuɗin ba, kuma sai an waye gari kamar yadda muka gaya muku cewa ba abin dokar a zalimi, to sai an waye gari dole ɗan Najeriya ya dawo ya daina jin tsoron wannan 'yan bindigan. In sun zo kama shi zai yi fito na fito da su ne kawai, in kwanan shi ya ƙare su kashe shi, in kuma kwanan shi bai ƙare ba su ƙyale shi. Amma matuƙar aka ce yanzu mu zauna a haka kullum 'yan bindigan nan yau su ɗauki wancan gobe su ɗauki wancan, kuma shi kenan kullum, kuma duk shugaban da zai hau kan mulkin nan ba zai taɓa mana maganin wannan matsalar ba. Sannan kuma duk ire-iren mu wanda zai fito kafafen sada zumunta ya yi kira ga gwamnati akan cewar a ɗauki mataki akan 'yan ta'addan nan, sai ka ga maimakon waya ɗauki mataki akan 'yan ta'addan, a'a kai da ka zo kai kiran kace a ɗauki mataki akan 'yan ta'addan, kai ne za a ɗauki mataki akan ka. Jami'an tsaro duk inda kake a faɗin ƙasar nan ta Najeriya sun san gidanka, za su yi tirakin cikin awa 24 an kamo ka zo hannu. Amma su wanda kai magana a ɗauki mataki a kansu ga su nan yau kusan shekara su 24 suna ɓanna a ƙasar nan ta Najeriya, kuma su ba ɗauki mataki a kansu ba, kuma babu ranar da za a ɗauki mataki a kansu tunda ga sun suna ɓarna. Kullum kuma zaka ji in ka bude kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo ko gidajen talabijin, zaka ji ana cewa hukuma ta fi ƙarfin kowa, zaka ji ana cewa babu gagararre sai bararre. Kullum magana da aka ji ana yi kenan. To kaga wa'annan kaga ba gagara suka yi ba, kaga barin su aka kenan. Kaga gwamnati ta fi karfin kowa, to kaga wa'annan 'yan bindiga an fi karfin su, amma me kaga su ma kyale su akai suke ta cin karen su babu babbaka. Kuma abin da zai baka haushi, yadda suke zuwa kullum, kowa ya san yanzu a ƙasar nan duk wani masifa da muke ciki, na rantse da Allah barayi su ne suka jawo ta. Domin yau a Najeriya ƙasar nan kawai a ce an samu tsaro 100%, za ka iya zuwa daji kai noma, 'yan bindiga ba su tare ka ba. Duk jihar da za ka shiga 'yan bindiga ba su tare ka ba. Ni na tabbatar ba ƙaramin arziki za mu ƙara samu arewacin Najeriya mai tarin yawa ba. Amma wallahi sanadiyar 'yan bindigan nan mutum 1000 nawa ne wanda suka samu karayar arziki a ƙasar nan tamu Najeriya. Ni na tabbatar akwai wanda yana da jarin da ya fi ƙarfin miliyan 100, amma wallahi sanadiyar 'yan bindiga yanzu idan ka je kai bincike wallahi sai ya yi bara sannan zai samu abinci da zai ci. Ka je ka gani mutanenmu na ƙauye manoma wanda ga su nan gonakansu da dama sun gudu sun bar wannan yankin, wasu ma an kashe su. Yanzu idan ka shiga jihar Katsina, ka shiga jihar Zamfara, ka shiga Neja, ka shiga jihar Kaduna, idan ka je yanzu ƙauyuku 1000 nawa ne wanda duka 'yan bindiga sun kore su daga wannan yankin saboda wannan abin da ake fama. Kuma abin da zai baka haushi, radda tsautsayi yasa talakawa kuma suka kama dan bindiga suka kashe suka kona, kuma sai kaga an ce wai sun dauki doka da hannu, kuma a cikin haka za ka ga jami'an tsaro sun zo gurin nan an kama mutane, an ce dan me yasa za su haka. Wannan kuma ka duba ga irin bannar da ake kullun talakawa ake suke kama suke kashewa. Kuma sannan wani lokaci idan ma ka kira jami'an tsaro kafin a ce su sun shirya sun zo wajen wannan 'yan bindigan, su kuma 'yan bindigan za ga sun kwashe ina su sun bar wannan guri. Domin menene? Su dama in sun zo ba sun cika daɗewa bane ba. Kuma mafi yawanci in kaga 'yan bindiga sun zo guri sun daɗe, to tabbas ƙauyuku ne wanda suke cikin daji,
wanda kuma guri ne wanda kafin jami'an tsaro su zo daga cikin gari zuwa wannan gurin yana da matukar wahala, wani lokacin ma in daji yayi nisa da yawa ko an kira jami'an tsaro ba su taɓa